Gadar zare, gadar zare, gadar zare, gadar zare, gadar zare, gadar zare. So a yanzu ya zama tamkar gadar zare, zuciya ta je ta fashe ko ta daskare kai. So a yanzu ya zama tamkar gadar zare, zuciya ta je ta fashe ko ta daskare kai. Kala ne kowa da yanda ya yi, wasu sun ji daɗi yanayin da sun kai, wasu ko wuya suka sha babu tausayi, wasu hankalinsu ya kauce a tsautsaye, wasu sun mace sun rasa yanda za su yi, zuciya tana zagewa ya faskare kai. Duniya budurwar wawa ake faɗi, wanda duk ya bi ta sanya ya gurgude, in ka dilmiye ciki ta sa kamar kaɗe, kai ta yin tsiyaya ta makarraman kaɗe, yau da kai take gobe ko sai ta tunkuɗe, ta kama wani sabon kai ka zamo kare haba. Kan a ɗaura auren so za a sha wuya, da an ga kai da yarinya ba hatsaniya, sai a jefa zargi a hana ku dariya, ai ta yin zagon kasa kun kasa ganiya, rabuwar ku za a so a gani ai ta bibiya, zuciyar ku za a azabtar ta daskare. Wani zai bugo dauka kuma ana gani, raɗaɗi na soko a jikinsa bai sani, lokaci guda zai samu jigon gani, ma'ana budurwa da aure a yau gini, rayuwa da kyauta yi masa tun da ya gani, ya fitar da allura a cikin zare. Wani ko budurwar kuwa ba ta san sassan, sai ya mata ko sai a ganinsa za ya zam, ginshikin da za ya rike hannuwanta kam, sai a takura ta auren dole za ya zam, rayuwarsu ba farin ciki gare ta sam, an bi zuciya an fada gadar zare. Wani saurayin bai san yar da zai biya, yana da wacce zuciya ke so da gaskiya, sai a bankara shi har ya kasa juriya, haka zai yi auren ba san zuciya, wahalar ta zai ta yi hakkinta bai biya, daga abin da za ta yi masa ta yi kuskure. Wasu duka ba san juna suke ba, dole za a yi musu ba san ransu ba, rayuwarsu ko yaushe su ta fargaba, babu yarda ko kaɗan ba za su yi ta ba, ko da yaushe zargin junan su kai haba, matsalar iyaye ta sa su kuskure kash. Wata sai ka ganta kamar mai farin hali, ta lallaba ka sa ta zuci kai ta walwali, kai ta yin ɗawainiya da ita da tattali, lokaci guda ta barka ka zama kwali, ta saka wa zuciyarka babban kulli, damuwa ta baibaye ka kasa warware matsala. Sai zuciya ma ake karmu rataya, kar ya samu fadawa ta raukon tsiya, so mu yi shi kan gaskiya kar mu waiwaya, kwaɗayi yana jefa mutum cikin wuya, arziki nufin Allah babu tankiya, ina gudun a sanya ni na hau gadar zare.